ko ina na je gayuna ta hamma ba su so su motsa amma suna so su kashe kuɗi kamar hukuma. Dan tsaya gaji ne inda hali matso kusa ka gani sai ku bar attention wata rana za ku so ku sani. Yau na fara hip hop amma wata rana za ku ban sarauta. Nakan yayyanka bitin kamar na je farauta koko kamar mahauci a cikin mahauta. Tunda na riga na fito gayin duk ku je ku huta in sarkin ya fito dole ne a yi sarauta. Baby ya kamata ma ki so ni dan mu je ki huta in kera miki gidanki in sa miki AC da booster. Gaye zo mu je mu motsa in baka iya wako ma can ka huta. Zana razana su ko a filin bal dole ne ku ce da ni ataka. Zo mu je ku leka inda dama ku dan tsaya ku taka. Na ka fito sai ka ji gayin suna Abdul Allah barka. Ni kuma family friends and fans Allah muku albarka. Hip hop sai dan baiwa yaro ba rabon ka kada ma ka fara in ko ka kiji walla zaka yi asara. Gabar Allah da iko shi karka nuna yin dabara. DJ Abdul suna na karkuce da ni nasara. Idan na kama mic zuba nake bada shakin malaka tara sake ya kamata ma ka dan shebe. Idan dare ya tsala dole ne a yau silifin da mun faɗi zancen mu sai su fara nuna headed. DJ Abdul nake je ku je mu yau silifin. Aha, Abdul je ka huta. Fari zana fara da sunan tabara, shi ya bani baki. Hip hop na fara, ina ta yin dubara su na ganin asara in sun gan mu sai su sara. Ina ta yin dubaru su na ganin asaru. In na sa jari ina da tabbacin zan karu. In shiga gona an jima in cire gona. Hip hop nake kamar BOC sai dai ba ma kama hip hop yanzu na fara ma kai. Ina mara ma aiko gidan sarauta na san dole sai da hakimi. Wahala wuya ita kadai ka kawo gumi a rayuwa san bani jure sogumi. I will beg God to help me, God give me beautiful life and simple. As we are Muslim we must simply pray Allah to help in our country. Hip hop tana da kingdom, ni ko ina da wisdom. I have good witness a Hausa hip hop aina daɗe dukan wasu gayuna kaɗai na samu zawo sai mun haɗe suna ta tara duki.